Assalamu alaikum masoyana masu saurare na. Na kusa waka daga bakin Balansi Kasalle ga mai bukatar nema na to ga lambar waya kamar haka 081 00 10 8901. Ai sauraro lafiya. Commissioner, I'm a supporter.
kokari ta bar su san da na fasiya bakin halin su ne yasa kowa dole ya bar su kamishina ne su kowa ta to mu fa siyasar mu kun gani ta wuce ta su san da na fasiya sulan biri ashe ko yau zai tuban shi ba ni na fada ba in ji mai lambasiya kamishina ne su kowa ta See you.
Assalamu alaikum masoyana masu saurare na. Na kusa waka daga bakin Balansi Kasalle ga mai bukatar nema na to ga lambar waya kamar haka 081 00 10 8901. Ai sauraro lafiya. Sinuwan kambula, jimai la pasiya, kambula sinakira.